Barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hayatu Salis. Da na subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ma'abociya ado haɗi da kyakkyawar kwalliya. Haƙiƙa kyawawan idanunki su kansu ado ne, kyawawan labbanki su kansu ado ne, sassanyen murmushinki shi kanshi ado ne, komai naki ado ne, tafiyarki ado ce, hatta suturan da kika saka ado ce. Ke ce kikan haska ado domin ya cika ado. Idan har babu ke, to bana tunanin akwai wani abu mai suna ado. Idan kuma har aka kalle ki, to an san an ƙure ado. Haƙiƙa ke kyakkyawar halitta ce wacce kika zamanto cikon ado. Idan babu ke, babu zancen ado. Idan kuma aka zo gare ki, an ƙure ado. Haƙiƙa ko ɗawisu albarka, balle kuma zanen zabo. Haƙiƙa ke ta musamman ce a cikin duniyar kyawawa. Kyawunki ya wuce misali, ya zarce dukkanin kwatanci. Ko da kunne ya yi niyyar sauraron wani kwatance a kanki, daga zarar ya kalle ki, to zai san kin wuce kwatance. Ke ta musamman ce a cikin abubuwan da suka kasance na musamman, sannan ke ta daban ce a cikin duniyar ta daban. Kin kasance ma'abociya sanyin murya wacce ta kasance mai cike da ƙawa da kuma tausasa zuciya. Haƙiƙa ko fushi mutum yake, idan har ya kalli kyawawan idanunki sun ishe shi murmushi. Haƙiƙa na kasance ɗaya daga cikin mutanen da murmushinki ke saka ni dariya, sannan kuma dariyarki ke saka ni in yi shewa. Keke kaɗai ce ta musamman, kuma keke kaɗai ce ta daban a cikin inda aka kasance na daban, domin keke kaɗai ce tauraruwa a dan samaniya mai haskaka duniya cikin dare da safiya. Ina son ki, abar ƙaunata, ma'abociya ado.